Shi ke tabbatar ma duniya da cewa maganar da Hausawa ke yi sai da ɗan gari ake cin gari ta zama gaskiya. Kamar yadda kuka ji wannan bawan Allah ya yi cikakken bayanin halayen da suke ciki da kuma wasu da suke taimakawa 'yan ta'adda a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar. Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun jima suna shaidawa al'umma cewa duk wasu abubuwa da suke faruwa da wasu hare-hare da ake kawowa a wa'innan yankunan namu na cikin ƙasar mu jamhuriyar Nijar. An san akwai hannun wasu 'yan ƙasar Nijar da kuma wasu maƙiya ƙasar Nijar wanda suka san yankunan suke ba 'yan ta'addan cikakken bayani. A wasu lokuta da dama da ake kai hare-hare, kai da kanka idan ka tsaya kai nazari za ka ga abin mamaki ne. Dan ta'addar da ke cikin daji za ka ga ya shigo gari, ya san hanyoyin gari, zai kai kuma ya wuce har inda yake so ya je ya kai hari. Misali a ce a lokacin da aka kai hari a babban filin jirgi na Niamey da na Tawa, a ce ɗan ta'addar da ke cikin daji zai san hanyoyin da zai shigowa mutane ba tare da sun gan shi ba har a kai shi babban filin jirgi, ko mu ce har su shiga filin jirgi a ce sun kai hari, harin sai a filin jirgi ne jami'an tsaron mu jajirtattu za su dakile wannan harin. To kun dai ji a cikin wannan bayanin ya tabbatar da cewa suna ɗauko 'yan ta'addan ne da guda suna aje su a wasu wurare ko a wasu ƙauyuka har lokacin da suka tara 'yan ta'addan sannan su kai cikakken harin nasu. A yanzu dai wannan kokal in yana ci gaba da yawo, ko mu ce wannan faifan bidiyo yana ci gaba da yawo a kafafen sada zumunta. Har zuwa wannan lokacin dai ba a samu wani cikakken bayani akan wannan al'amarin ba, amma dai gashi shi da kanshi ya tabbatar da cewa mun san kuma jami'an tsaron ƙasar mu za su ci gaba da bincike akan wannan al'amarin wanda yake yawo a kafafen sada zumunta. A yanzu dai za mu iya cewa wannan mataki da gwamnatin CNSP ta yi tunanin cewa bara a ɗauke shi, duk da cewa ba a san inda waɗannan mayaudaran da maciya amanan ƙasar mu suke ba, amma idan aka ce an sa laya ko an sa alkur'ani, su da kansu za su ji tsoro su fito su faɗi irin ayyukan da suke kama ma 'yan ta'adda. Idan kuma ba haka ba, mutumin yana gida layin za ta cin shi. Wannan mataki ne wanda ya kamata a ce a shinjina ma wanda ya kawo wannan shawarar na cewa a ɗauki wannan mataki na sa alkur'ani ko kuma laya ga duk wasu maciya amanar ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Gashi dai kwana ɗaya da sa wannan mataki, amma yanzu an fara samun kyakkyawan sakamako. Mu jira ma wani lokaci za mu iya samun tonon sililin wanda ya fi wanga, za mu iya jin sunayen manya-manyan masu ɗaukan nauyin ta'addanci a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kowa ya sani ne fa, abun mamaki ne a ce 'yan ta'adda suna iya shigowa gari, su shigo ƙasa su aiwatar da ta'addancin su ba tare da haɗin gwiwar wasu 'yan gari ba ko wasu 'yan ƙasa. Wannan muna shinshina ga wannan mataki da gwamnatin CNSP ta ɗauka. Za ka iya gaya mana ra'ayinka a komantar dangane da wannan sabon mataki na sa laya ko sa alkur'ani a ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar ga duk wani mai ɗaukar nauyin ta'addanci ko mai hannu ga ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar.